تعالى يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna kallonmu da sauraronmu ne daga masallacin markazu salafiya number 46 Maja Road, tudun wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yanzu da muke magana kusan karfe 9 ne na safiyar ranar Asabar, wadda ta daidai da 18 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1430, wadda ta daidai da 11 ga watan Julai shekara ta 2009. yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da neman Allah ya daɗin tsira da aminci ga fiyayyen halitta annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan kuma za mu miƙa ainihin wato yabawa da kuma godiya ga masu wannan masallaci na markazu salafiya saboda irin kyakkyawan shiri da tsari da suka yi domin tarbar baƙi da kuma gabatar da wannan muhabara. Muna gode musu, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Sannan muna ainihin maraba da baƙinmu na kusa da na nesa waɗanda suke wasu anguwanni a nan garin Zaria ko kuma waɗanda suka zo daga wasu garuruka. Mune muku fatan alkhairi, muna fatan kamar yadda Allah ya iso da ku Zaria lafiya, Allah ya koma da ku kasashenku da garurukanku lafiya, kuma Allah ya bar wannan zumunci tsakaninmu da ku kamar yadda kuma wata ran muke fatar ku gayyace mu domin sauraron wata lacca wadda za ku gabatar mana a garurukanku. Idan haka ta faru, Allah ya ba mu ikon amsawa. Mune muku fatan alheri, muna cewa Allah ya saka muku da alkhairi. yan uwa musulmi masu sauraron mu, yau kusan kwana 7 kenan ko fiye da kwana 7, cibiyar yada ilimi ta Darul Hadithi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Mecece cibiyar yada ilimi ta Darul Hadithi Salafiya? Makaranta ce wadda ya kusan shekaru 20 da kafata. Manufarta shine karantar da alkur'ani da hadisi a bisa fahimta ta malaman farko, mutanen kirki, wato annabi da sahabbai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa. Na yi wannan bayanin ne saboda abin mamaki, ba wai 'yan boko ba waɗanda ba sa jin larabci, har masu jin larabci ba su san me ake nufi da darul hadisi ba, sai su ɗauka wai ƙungiya ce. Ma'anar daru a kalmar turanci ita ce institute, wato cibiya ce ta yada ilimi, makaranta ce a faɗa da Hausa gwari-gwari, makaranta ce ba ƙungiya ba ce. Ita wannan makaranta ita ce da gayyatar wannan lacca, kuma mu dinnan dukkanin mu ɗaliban wannan makaranta ne. A ƙarƙashin wannan makaranta muke koyon karatu, a ƙarƙashinta kuma muke koyar da gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu muke isarwa da jama'a. Ita wannan makaranta ta yada sanarwa a takaddu da kuma ta kafofin yada bayanai na zamani, rediyoyi, talbijin da kuma wayoyin tangaraho na GSM. Ana sanar da cewa akwai wannan wa'azi wanda za a yi shi a yau. Taken wa'azin kuma shine wa ya kashe Malam Ja'far. mai gabatar da wa'azin shine Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria, ni kenan da ke gabatarwa din a yanzu insha Allahu ta'ala. To abin da ya ba mu mamaki, ban
bayyana wannan lacca sai mutane so kasu kashi biyu, tsakanin matsorata da masu jin tsoro. Matsorata su ne masoyanmu waɗanda suke ganin cewa gabatar da wannan lacca akwai haɗari ga rayuwarmu da dukiyarmu, domin akwai yiwuwar a kashe mu kafin mu yi wannan laccar, kamar yadda akwai yiwuwar a kashe mu bayan mun yi wannan lacca, domin ita laccar za ta yi hasashe ne game da tona asirin waɗanda so kashe wannan hamshakin malami malam Ja'far Mahmud Adam. Kenan sai su masoya waɗanda muka kira su da matsorata sai suka ainihin jiye mana tsoron kar wani abu ya same mu kafin ko bayan wannan lacca. Za mu ba da ansa a cikin wannan lacca insha Allahu ta'ala. To bayan matsorata sai kuma masu tsoron asirinsu zai tono, su kuma su ne waɗanda so kashe malam Ja'far da waɗanda ke da hannu akan kisan malam Ja'far da waɗanda suka san waɗanda suka kashe malam Ja'far. Su kuma sai suka firgita. Firgicin da suka yi shine an fasan halin Albani, ko kai tsaye ko a fakaice kafin ya tashi laccan nan sai ya tona asirin waɗanda suka kashe malam Ja'far. To kenan akwai hadari. To sannan matsalar ita ce Albanin nan da ɗan wata ƙungiya ne sai a yi marmaza a sanar da ƙungiyar nan ta tsaye da shi, kamar yadda aka yi wa wani hamshakin malamin tafsiri a garin Yola shine malam Abdulrazak Haifan, da aka san cewa yana asirin ainihin wato yana tona asirin wasu hamshakan kafirai da wasu azzalumai a nan kasar Adamawa, sai aka yi marmaza aka sa kungiyar da yake karkashinta sai ta tsaye da shi, sai aka hana shi yin tafsirin. To sai aka ce da Albani dan wata kungiya ne da sai a yi marmaza a yi wannan kungiyar ainihin wato magana akan ta tsaye da shi. Da Albani ma'aikacin gwamnati ne sai a yi marmaza gwamnatin da yake wa aiki a yi marmaza a yi mishi barazana da za a tsaye da albashin shi. To nan ma ya zama ba haka ba, aka kada aka raya aka shiga aka fita, sai aka ga cewa akwai wasu mutane da Albani ke da dangantakar kusanci da su, ko dai ta abokantaka ko ta surkuntaka. To a fakaice bari a yi waɗannan mutane hikima da Allah su nuna mishi wannan lacca ba ta da wani amfani, a tara mishi ƙasa a ce ci gaba da karantar da mutane abubuwan nan masu muhimmanci, domin wannan hali da malam Ja'far ya shiga ai daraja ce, ai ɗaukaka ce. Dan menene ma za a matsa cewa sai an gano waɗanda suka kashe shi? Shin malam Ja'far da ya san cewa akwai waɗanda za su yi mishi irin wannan kisa, in yana da halin ya biya su ma ai da sai ya biya su. Don haka menene ma abin damuwa? Don haka a gaya wa malam kada ya ainihin damu da wannan matsala. Wannan an samu daga ciki akwai 'yan siyasa, akwai 'yan kwangila, akwai 'yan kasuwa da makamantansu. To amma za mu ba su ansa su ma akan rashin ganin muhimmancin gabatar da wannan laccar da kuma me suke jin tsoro. Suna jin tsoron a ce wane ne ya kashe malam Ja'far, ko su wane so kashe malam Ja'far, ko su wane suka ɗauki nauyin kisan malam Ja'far, ko su wane da su wane ne a beban tuhuma. Shin sun tsorata ne? Idan ba su da hannu a kisan malam Ja'far, don Allah menene ya kai su ga jin tsoron wannan lacca? Menene ya kai a hada da wasu manya-manyan mutane a ce don Allah ana roƙon mai darajawa ne, mai girmawa ne, yana da wata fatawa mai muhimmanci da zai wa Albani? Me ya kai? Me ya kai a roƙi cewa an Albanin na ya ce ba za a zauna da shi ba, a ce to don Allah ya taimaka da ya zauna da wani? Me yasa ake jin tsoro? To don haka da ku matsorata masoya da ku makirai makasa Ja'far duk za mu ba ku ansa insha Allah ta'ala. Ga tsarin laccar.
tsarin laccar kamar yadda ka ji gata mun fara ta yanzu kwatankwacin karfe 9 na safe. Muna fatar za mu mata kasusuwa guda biyu, kowane kaset zai ainihin wato ɗauki awa 1 da rabi insha Allahu ta'ala. Waɗannan kasusuwa mun sanya musu taken Ja'far, sannan kuma rubutun sunayensu baki ɗaya zai bayyana da jan biro ne wanda zai wakilci jinin malam Ja'far da aka zubar. Don haka ita kanta laccar da jan biro na binan rubuce ta gaba ɗayanta, domin wannan jan biron ya wakilci jinin Ja'far Mahmud Adam wanda ainihin aka zubar. Don haka duk inda za a ainihin buga wannan kaset ko cd to lallai da jan biro zai bayyana. Wannan shine tsarin da muka amince da shi. Sannan haƙƙin mallakar waɗannan kasusuwa da sidina da wannan laccar baki ɗayanta mallakar cibiyar ilimi ce ta Darul Hadithi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Ita laccar na kasabta ta tsari biyu ne. Tsarin farko na kira ta muƙaddima ko kuma shimfiɗa. A ƙarƙashin wannan muƙaddima ko shimfiɗa zan yi magana dangane da abu guda kamar haka: kisan kai. A ƙarƙashin kisan kan kuma zan yi magana dangane da abubuwa kamar guda 6. Abu na farko, tarihin kisan kai a cikin 'ya'yan Adam da kuma matsayin kisan kan. Yaushe 'yan Adam suka fara kisan kai? Na biyu, matsayin kisan mumini a wurin Allah da manzon shi. Ina hukuncin wanda ya kashe ran mumini a wurin Allah, ina wannan hukunci a wurin manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, matsayin masu sha'awar kisan muminai. Na hudu, kisan muminai ba ɗabi'a ce ta muminai ba, ɗabi'ar kafirai ce masu faɗa da Allah da addinin Allah. Na hudu, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba zai ceci wanda di ya kashe mumini ba fau. Na biyar, fatawar malamai game da hukuncin matsayin wanda ya kashe mumini. A ƙarƙashin wannan har wa yau zan yi magana dangane da kisan annabawa da malamai. A ƙarƙashin wannan abin da zan yi magana na kisan annabawa da malamai ga abubuwan da za su biyo baya. Tarihin kisan annabawa da malamai, yaushe aka fara kashe annabawa da malamai a duniyan nan. Wannan za ta farfasu ta yi 'ya'ya zuwa ga kyankyasa kaɗan daga cikin tarihin yunkurin kashe annabi Ibrahim da aka taɓa yi, da yunkurin kashe annabi Musa, da yunkurin kashe annabi Haruna, da kuma yunkurin kashe annabi Isa, da kuma yunkurin kashe fiyayyen halitta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Har wa yau insha Allahu ta'ala zan yi magana dangane da cewa Yahudawa su suka shahara da kisan annabawa da malamai. To a nan zan yi magana dangane da matsayin da ainihi da kuma munin kisan annabawa da malamai yake haifarwa. Insha Allahu ta'ala zan yi magana akan waɗannan abubuwan. To sa'an nan yawan kisan annabawa da malamai kada ya tsoratar da masu wa'azi. Me Allah ya ce akan haka? Me manzon shi ya ce? Su kansu malaman menene suka faɗi? Za mu yi magana akan haka insha Allahu ta'ala. Sannan sai asalin laccar. Waɗannan duk abubuwan da ka ji zan gabatar ya kai ɗan uwana mai kallo da saurare a matsayin shimfiɗa suke. Asalin laccar za mu yi magana ne dangane da kisan ashekul imam al'allamatul qari al-mufassirun nihrir Ja'far Mahmud Adam. Za mu yi magana akan ainihin kisan wannan hamshakin malami, sannan za mu ɗan yi tsokaci kaɗan. Wai wannan malami wane ne shi, mecece gudunmawar shi
waɗanne darajoji da karamomi Allah ya bayyana a rayuwar shi da bayan rasuwar shi. Na biyar, wato daga cikin abubuwan da za mu tattauna, me yasa yake da muhimmanci a matsa da binciken gano waɗanda suka kashe Malam Ja'far da waɗanda suka ɗauki nauyin kashe Malam Ja'far, kuma don menene wai ba za a yi shiru ba tun da ta faru ta ƙare, an yi wa mai zane ɗaya sata. To za mu ainihin tattauna akan ainihin wato waɗannan matsaloli insha Allah. Sannan matsaloli guda uku na ƙarshe da suka rage mana su ne: wa ya kashe Malam Ja'far? matsala ta kusa da ta ƙarshe ita ce, wane ne Ado Muhammad wanda aka ce an kama shi da hannu game da kisan Malam Ja'far makon da ya wuce a Kano? Shin wannan maganar gidan rediyon Kano da tashoshin yada labarai irin su BBC da makamantansu gaskiya suka faɗa ko ƙarya suka yi ko kuwa magudi ne suka yi? Matsala ta ƙarshe ita ce, gidan rediyon Kano shin yana aiki ne irin aikin 'yan jaridu ko kuwa yana aiki ne ga ainihin wato gwamnatocin siyasa waɗanda suke da wata manufa ta kawo hargitsi a cikin ainihin al'ummar musulmi da kuma wawantar da al'ummar ƙasa? Za mu yi magana akan haka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa musulmi, waɗannan su ne matsalolin da za mu ainihin tattauna a wurin wannan lacca tamu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya datar da mu. Muna roƙon Allah ya gafartawa Malam Ja'far Mahmud Adam. Allah maɗaukakin sarki ya wulaƙanta waɗanda suka kashe Malam Ja'far Mahmud Adam. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki duk wani wanda ke ƙoƙarin karkatar da matsalar, ɗan siyasa ne shi ko sarkin gargajiya, ɗan sanda ne shi mai uniform ko ɗan sanda ne munafiki, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya wulaƙanta su, Allah ya karya su. Duk wanda ke ƙoƙarin asirin waɗanda suka kashe Malam Ja'far ya tono, yake ƙoƙarin ya bayyana, ya fito da abin, ko da ba za a adalci a nan duniya ba, shi kuma Allah ya tsare shi, Allah ya kiyaye shi daga makircin 'yan sanda na farin kaya ko na bakin kaya. Allah kuma ya kare shi daga makirci na miyagun sarakunan gargajiya da azzaluman 'yan siyasa. 'Yan uwa musulmi, kisan kai abu ne wanda yake faufau, bai shahara da ainihin annabi Adamu ba, kuma annabi Adamu bai san wannan ainihin ɗabi'ar ba, sai dai wannan muguwar ɗabi'a ta faru a cikin zurriyar shi ta farko sakamakon alkawarin da Iblis ya yi. Dama ya ce ba zai ainihin basu su zauna lafiya ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce, watlu alaihim naba abnai adama bil haqq إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Allah yake cewa annabin shi sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa wa al'umma labarin wasu 'ya'ya guda biyu na Adam. Wannan labari gaskiya ne. A yayin da suka gabatar da sadaka ga Allah, Allah ya karbi sadaka ɗaya daga cikinsu ya ƙi karɓanta ɗayar. Shi wanda ba a karbi tashi ba sai ya fushi, ya ce wa wanda aka karbi tashi sadakar sai na kashe ka. Sai shi
wanda ainihin wato aka yi gargadi da za a kashe ce inna ma ya taqabbalu Allahu min almuttaqina, ai kadai Allah yana karban sadakan masu tsoron Allah ne. la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak, idan ka shimfiɗa hannunka domin ka kashe ni ba zan mai da hannu domin in kashe ka ba. inni akhafu Allah rabbal alamin, ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismik fatakuna min ashabin nar, ba zan taba yadda in dauki zunubinka ba, sai dai kai ka dauki zunubi na da naka gaba daya dan ka zan daga cikin yan wuta. wa zalika jazaa'u zalimin, wannan shine sakamakon azzalimai waɗanda suke kisan kai. duk da wannan wa'azi da dan uwan shi ya mishi bai ji ba, fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, sai ran shi ya riya mishi, ya biya mishi lallai sai ya kashe dan uwan nashi. faqatalahu, sai ku ya kashe shi. fa asbaha min al-khasirin, sai waye gari daga cikin mutanen banza da suka yi asara, ya lalace, yayi nadama, ya rasa yaya ba ake binne mutum in ya rasu, don ba a taba kisan kai ba. fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhi, sai Allah ya turo hankaka domin ya ainihin wato nuna mishi yadda zai rufe dan uwan shi. hakakan ya zo ya tsuguna kusa da shi yana tonon ƙasa. kala, sai shi wanda ya kisan kan ya ce, ya wailata, kai cona, Allah wadaraina, tir da ni, a ajastu an akuna misla hadha al-ghurab, yanzu na kasa yin tunani in zama irin wannan hankaka. fa uwariya sau'ata akhi, yadda zan rufe gawar dan uwana. fa asbaha minan nadimina, sai waye gari daga cikin waɗanda suka yi nadamar wannan ainihin mugun aiki. jama'a, waɗannan ayoyi na alƙur'ani sun ɗauko mana kacokam tarihin ainihin kisan kai a cikin zurriyar adamu da 'ya'yan shi. ba a taɓa yin kisan kai ba kafin wannan lokacin. ƙur'ani shine littafi mafi gaskiya wajen tarihi. wannan ainihin ayoyi ko waɗannan ayoyi sun zayyana mana tarihin yadda kisan kai ya fara faruwa, da kuma wanda aka fara kashewa, da kuma wanda ya fara kisan kan. manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ko sai faɗa mana hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga malamin shi Qabisa. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Qabisa, haddathana Sufyan عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال صحابي عبد الله بن مسعود الله يقارى مش يردائي daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama annabi ya ce la tuqtal nafsun, babu wani rai da ba a kashe illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun minha, sai ya zama dan adam din can na farko da ya fara kisan kai sai ya samu yankin zunubi na wannan ainihin kisan kai da za a yi har zuwa tashin alkiyama. wannan hadisi ya fito karara ya fassara mana ayar da cewa wannan ɗana adamu shine ya fara yin kisan kai, wanda alkur'ani ya zayyana mana yadda tarihin kisan kan ya faru. don haka jama'a, ba zama muka yi tafsirin alkur'ani a nan ba, abinda kawai muke wannan shimfiɗa ce muke ta mu kai zuwa ga makasudin da ya tara mu a nan. waɗannan ayoyin idan kuka fahimce su da kyau, da wannan hadisin sun bayyana mana tarihin yadda kisan kai ya fara faruwa a cikin ainihin ɗan adam. wato ɗan adam ɗin da zuciyar shi ta hukunta sai ya yi kisan kai, ya riga ya yanke shawarar sai ya yi kisan kai, baya jin wa'azi. in ba haka ba, kasusuwa 60 da wani abu na Sheikh Ja'far Mahmud Adam, waɗanda malam Ja'far Mahmud Adam yake ta ishara, yake ta wa'azi game da hadari da kuma hukuncin kisan kan muminai, da kuma hadari da kuma hukuncin kisa da ake wa annabawa da malamai, da kuma ishara zuwa da shi kanshi ana ishara za a kashe shi.
wannan magana ya faɗe ta a Bauchi kwana 2 kafin a kashe shi. Amma tare da haka waɗanda suka nufin za su kashe Malam Jafar duk ayoyin nan ba su saurare su ba, saboda mai kaji yanzu da dumi-dumi a nan cikin alkur'ani ne, cikin suratul ma'ida Allah yake ba mu labarin 'ya'yan annabi Adamu ne guda 2. me ya haɗa su? hassada ce. aiki wannan yayi ya gabatar da ga Allah ya ƙi karbe, wannan ya aiki Allah ya karba. To me laifin wanda Allah ya karba akan wanda Allah bai karba ba shi da laifi, amma kawai sai ya ce sai ya kashe shi. duk wata kissa da malaman kissa ke kawowa na cewa ai tsakanin hada aure ne da sauransu, wannan magana ƙarya ce. Qur'ani ya nuna mana sadaka ce, wannan ya gabatar Allah ya karba, wannan ya gabatar Allah ya ki karbe. faqala la'aqtulannaka, sai ce sai na kashe ka. shine kawai dalili. da ya ce sai ya kashe shi, wa'azi ya zauna ya nemi shi, amma duk da haka ya ji wa'azin? bai ji wa'azin ba. kar ku taɓa ɗaukar cewa duk wata kalma da za ka faɗa wa mutumin da zuciyar shi ta riga tarya sai ya yi kisan kai zai fasa. babu abin da zai fasa, domin nan ga alkur'ani ya nuna mana, sannan a aikace gashi nan ka gani. idan kana koyon tafsirin alkur'ani ne nan kana jin labarin manufofi da kalmomin masu kisan kai, to a aikace ka gani. Malam Ja'far Mahmud Adam ba abin da bai faɗa wa mutanen da suka yi nufin kashe shi ba, amma ba su haƙura ba sai da suka kashe shi, sannan hankalinsu ya kwanta. sai dai abin tambaya, ko sun waye gari sun zama masu nadama kamar wanda wancan ɗan annabi Adamu na farko ya zama? To wannan lacca za ta fassara mana haka a yau insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Idan muka dubi matsayin da Allah madaukakin sarki ya ajiye game da wanda ya kashe mumini kuwa, to sai mu ga cewa matsayi ne wanda yake mai nauyi kwarai da gaske. Domin a nan cikin suratun nisa a aya ta 92 Allah ya ce, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda di ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannam, sakamakon shi wutar jahannama, khalidan fiha, zai zauna a cikin ta zama na dindindin, wa ghadiba Allahu alaihi, sannan Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine mishi albarka, wa adda lahu azaban azima, Allah ya mishi tattalin azaba mai girma. Wannan shine matsayin da Allah ya ɗauka game da wanda ya karmo mini da gangan. Matsayin farko shine ya zaunar da shi a cikin wutar jahannama zama na dindindin. Matsayi na biyu, Allah ya yi fushi da shi, ba Allah ba shi ba Allah. Matsayi na uku, Allah ya tsine mishi albarka, ya nesanta shi daga rahamar shi, ya kusantar da shi zuwa ga azabar shi. Sannan matsayi na biyar, Allah ya mishi tattalin azaba mai matukar girma kwarai da gaske. Ba don komai ba, girman azabar da Allah maɗaukakin sarki zai tattala ko ya tattala ga waɗanda suke kisan muminai ba ta gaza girman azabar wanda ya kafirci ba. Domin za ka ji wurare da dama Allah maɗaukakin sarki na haɗa hukuncinsu tafi tare ne, da hukuncin wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, da hukuncin wanda ya kashe annabi ko kuma annabi ya kashe shi, ko wanda ya kashe ainihin malami. Za ka ji nassoshi na alkur'ani da sunna suna daidaita su, suna tafiya kunnen doki. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Idan muka dawo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya saka kisan kai daga cikin manya-manyan zunubai. Al-Imam al-Bukhari ya ce, حدثني محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن فراس عن الشعبي عن عبد الله بن عمرو